manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai azimu ban gaskiya nan ko me zaka bani in sha gaban ka ba don kutumar bura uban babanka. Shin me ke faruwa kan batun auren Adam Zango da Hafsat ‘yar aljanna? Bidiyon Ali Show ya jefa 'yan TikTok cikin fushi da masifa. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine maganganu da ake ta yi kan auren da aka ce za a daura na Adam Zango da kuma Hafsat ‘yar aljanna ya bar baya da ƙura. A halin yanzu dai maganganu da ake yi na auren Hafsat da kuma Adam Zango, mutane da dama sun yi niyya ko kuma ce sun kuduri aniyar yin wannan aure domin kuwa sun ga dacewar abu, amma sai dai daga bisani a 'yan kwanakin nan an ga abun ya ja baya domin kuwa Adam Zango ya daina maganganu akan yarinyar. Sai dai kwatsam jiya Adam Zango ya fito shafin sada zumunta inda ya wallafa wani postin inda ya bayyana cewa lalle shi yanzu baya shirin aurenta ko kuma ya ma fasa saboda shi ba mutumin kirki ba ne. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan ko kuma mu ce hoton inda Adam Zango ya postin sai mu karanta tare ku gani wa idan ku yadda abun ya somo. Kamar yadda kuke gani a nan gun Adam Zango ya yi postin inda ya ce ni ba miji na gari bane a gare ta, shi sa na mata addu'ar samun miji na gari wurin Allah. Ni da aure mun yi hannun riga, sai dai idan Allah ya kaddara wannan kuma babu yadda na iya. Fata na gari gare ki Hafsa, Allah ba zai taba baki mijin banza irina ba bijahi rasulillah. Inda kuma ya kara da wasu maganganu a ƙasa ya ce Allah ya sa mu gama da duniya lafiya mu mutu akan tafarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan postin din jama'a da dama sun tausaya Adam Zango kan irin halin da ya shiga. To sai dai kuma a comment section jama'a da dama sun yi ta bayyana wasu maganganu. To amma kafin mu je ga maganganun nasu, ga nan bidiyon Hafsat Baby ko kuma ce Hafsat ‘yar aljanna wanda ake mata lakabi da ‘yar aljanna saboda irin bidiyoyin da take na wa'azi da kuma tauhidi da kuma hadisai. Sai ku gane wa idan ku, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya salati ɗaya a gare mu ubangiji zai masa 10. Barkanmu da juma'a. Barka da dawowa. To baya ga ganin bidiyon wannan baiwar Allah, daga nan kuma sai mu tafi comment section inda a comment section mutane da dama sun nuna mabambantan ra'ayi. To kamar yadda kuke gani a nan gurin, comment na farko shine inda notan artist suka ce haba delete this now, how mutum zai kira kanshi mutumin banza, we don't expect this, and mu fans ɗinka kana bamu negative vibes Allah. Kana Arewa blog suka ce tofa. Sannan kuma da Councilor Mrs ta ce dear Adam Zango, I hope you see this, kai ba mutumin banza bane, kai dan adam ne mai daraja irin kowa. I hope you understand nobody can make you feel bad about yourself except you yourself. Upgrade your self-esteem. You were once a star, you are still a star, and you will forever be known as a star. Kana kuma AUM Textiles suka ce in na fahimce shi ba shi ya kira kanshi da hakan ba, ina ga kamar ita ce ta kira shi da hakan, to wasu nata shine shi kuma ya ce haka, Allah ya sa mu dace. To daga nan kuma sai comment na gaba inda Handmaids Collection wanta ce gara da ka gane haka da kanka, da wani ya faɗa maka da ka fara kumfan baki. Ai matan da kace ka saka wanda ba su wuce 2 ba, wanda ka san babu laifin komai, kawai kaddara ce kace ko, to kaddaran ta rinka binka in dai baka yi nadama ka neme su kaji me suke so ba kuma su yafe maka. Kana kuma dad mai guy mai sa'o ya ce idan aka ce maka jahili sai kuma ka ji haushi ko. Saboda Allah, what's the meaning of this rubbish post Adamu, please delete it dan darajan Allah da manzansa. Sannan kuma Mr. Atom Coach ce how can you call yourself mutumin banza. Sai Ahmad AT editor ya ce wannan gaskiya ne. Kana daga nan kuma sai Chibbi ta ce me myself I can stay with you, please stop letting people frustrate you cause they are not worthy of that. Sai Sa'idu Yusuf Musa ya ce ya salam. Kana ke biwan ya ce wallahi na ji tausayi sosai da naga wannan post in naka sa. Sai Sadiq Excellency ya ce kai ba mutumin banza bane, duk ga baki ɗayan mu masu laifi ne. Sai Mimi Dukko ta ce ita ma matarsa ce. Sai Sas so ya ce in har ka san kai mutumin banza ne ai kana da lokaci, idan ka tuba kadai
abun da kake tunanin a kansa ka zama mutumin banza, shi dama ubangiji ne ma yake mutu ba sai mana gafara. To kaɗan daga cikin labarun Adam A Zango kenan, muna fata ubangiji Allah ya bashi ta gari, amin. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine bidiyon Ali Show ya jefa 'yan TikTok cikin fushi da masifa. Wani faifan bidiyo mummuna da aka bayyana na Ali Show ya saka mutane cikin ibtila'i da masifa a shafin TikTok, domin mutane sun kira hakan da babban matsala. Ali Show ya bayyana wannan bidiyo, sannan kuma sun yi live bidiyo da abokansa inda yake pretending cewa wannan abun da ya ba wani abu bane, sannan kuma abokanansa ne suka yaudare shi da sauran raina hankali ne da yayi. To ma sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan live bidiyon sai ku gani da idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Barka dan durin uwarku gabaki ɗayan ku masu zagi na, ko Allah ne ya san abin da kuke aikatawa ba. Mulala idan ba ku tuba kun mutu kun mazan kwarai mutu abin da kuke yi, Allah sai ya baka ga mazan kwarai sun yi magana. Har yau baka ga mazan kwarai sun yi magana akan wannan, amma duk wanda ya magana shi ma dan kwalta ne, dan balaja. Har yau ni ban ga wani namijin kwarai ya fita ya magana, duk ɗan daudi tunani ɗan kutumar baraku ba. In baka wannan addinin kana watan, thank you so much Alhaji Milatu, na gode sosai. Paulina wa Idris Ramad, wannan ba zai wadatar ba. Hoton me? Hoton gindi za ka ɗaura. To ai dan gutsun uwarka, kai baka da gindin da zan ɗora hoton ga gindi kamar an baka ja ba. Gindin da ya gama shiga duniya ne ya rage. Sanyi ya maka illa dan tselin gutsun uwarka, ai baka yi son kafe gindin ka ba, ko baka yi son kafe hoton ka ba. Yauwa kai ne dai mace amana wanda ake neman sa a basa kuɗi. Shi ko da sana'a kai har yau baka da sana'a sai dai sai da danyen waje tsakanin cinya da cinya ba. Daga Abuja ka kai Kano, da Kano kai babu wallahi. Baka da sana'a komai, dan asara, sanadin gutsun asara. Uwarka ta aiki. Ni mutanen da bi da sharin suke ba Idris. Wai wani sakaci ya ce wai ya gani tsirara a gidan uwar shi, ya gani tsirara. Mutum da kayan shi a cikin complete, wallahi gindina kuke son ku gani, kuma har ku mutu wallahi ba za ku gani ba. In dai gindina ne ya fi karfin ku wallahi sai kun jira, sai dai matata ta gani don uwar babu ku. Yan bar uba yan wahala. Ka dauke ni please, zan dauko ka, ina zuwa. To sai ma yan London ta ce kowa da abin da yake aikatawa, haka ne yar uwa. Kowa da laifinsa. In ji an tika jiya ta ce in baka tsire kana balangu, baka balangu kana kilishi. Ni da Allah ya sa ba uban wani ne sai mun waya, ko kuma na iya blocking kamar me. Kai ka gode Allah ma ba tsirecin ka aka nuna ba, tsirecin dan karuwan nan ne aka nuna, wanda yake dambe da uwarsa. Duk wanda yake da tarihi sai zo da ne, billahi sai ya dawo da uwarsa. Wannan gaskiya ne. Idan da na kuma insha Allah uwarka ta kula ƴaƴa mata, waye bai san uwarka yar madugo bace. Gashi nan official yace mu rabu da shi, official ka bari abin nan da ciwo, official sai kaga yadda yake ta kokara nan ya gani ya mun magana direct kira. Yace ai wannan tozarci ne, yace kansa ya tozarta. Ali Show ka bani mamaki. Ali Show ban taba da tanda ka aikata wannan muguwar alfashin ba. Ittaqillah haisa ma kunta, ku ji tsoron Allah a inda kuke. Sandar haihuwar uwarku haihuwar ubanku, abinda Allah bai ya so yake kifar da duniya domin sa. Wallahi arzikin alkur'ani yake ci da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fiyayya halitta ya roƙon mana a wajen Allah. Wallahi ba dan haka ba dubun ku nawa akai, amma kuna fito da addinin Allah, kuna yi wa Allah gatsali, abin da bai ya so kuke aikatawa. Kuma mafi muni wannan abin homo luwaɗi a same ku, wai har sa wani cakulet kake a gabansa kake tsotsa. Kazamun banza, jahili, wannan jahilta ne. Akwai tsinan nan da ya isa in masa haka? Billahi azimu ban ga tsinan nan ko me zaka bani in sha gaban ka ba, don kutumar bura uban babanka. Billahi azimu ni ko a mahaifata tsoro na ake barka in ga maka, in dai takan harkar wannan ne na dan gari nake bari, amma akan neman abin duniya wanda bai kai ya ka dan ya samu damar tura shi ma da kare, wanda ya gani ya tura wanda bai gani ba, wanda ya gani ya tura wanda bai gani ba, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan. Abin da ya faru kenan. Dan haka ni yanzu babu komai, ni na yafe maka, na yafe maka. Idan kayi da niyya, Allah yana ji yana gani, ba a taba aikata alkhairi
wannan ba ga kaga sharri kaga duk inda ka aikata sharri to dole kai ma sai ya bibe ka wata rana daga wannan ni ba matsala ba tunda ni na san ba haka nake ba ko ba wani iskanci muka yi babban iskanci da za a ce wannan iskanci ba abin da wallahi kai ni ban taba gani ba ma ni in ban dinda ka zo gida na Ali ba abin Ali ya gama ko zarci da kuma Ali da Ali ko mana rafa ko mana rafa yawwa Idris kana ji kuna ji wallahi a lokacin Ali ko wallahi a lokacin Ali da a ce kai a lokacin ni ka gane muna cikin live ne ba zan iya faɗa wata magana ba amma wallahi a lokacin dalilin da yasa na bidiyon wallahi zan faɗa ma to don lokacin ka riga kai blogging ɗina ta wasa bayan da zan tsaya an faɗa ma amma ni bidiyo ban yi shi don wani abu ba a lokacin chatting muke da na faɗa ma kuma shi yasa nake taima musu wallahi ba na tunanin akwai ta yadda ake saving ɗin abu wallahi babban mutum ne amma wallahi Allah one view na tura mai na rantse ma da Muhammadu Rasulullahi idan da a ce ba one view na tura confirm ko uban shi waye shi wallahi dole sai ya ɗauki wannan kaddarar ya ɗauka